Kaduna idan ana magana soyayya suwa suka fi dacewa su kasance son farko a soyayya. Eto matasa ne a nawa ganin Hauwa amma fa waɗanda suka shirya. Waɗanda suka shirya fakaci. Sosai kuwa domin kin san kyawun soyayya ta kasance wacce za ta kai matasan ga yin aure ko? Haka ne kam. Kuma ɗan Kaduna wannan ne ya kawo mu a kashi na 54 na shirin Dandalin Matasa daga Bishan FM Najeriya. Sunana Hawa Ilyasu Garba tare da Aminu ɗan Kaduna Amanawa. Matasa da dama kan tsunduma a fagen soyayya ba tare da taka koda takon farko ba na kasancewa ma'aurata. Ko hakan da matasan ke yi ya dace? Da kallon wani da yadda kuke gudanar da mu'amalar ku ya kamata ki tantance cewa wannan da gaskiya ke yi, wannan ba da gaskiya kai ba. Saboda akwai wanda zai zo da gaye ka san ba ko sisi ba. Za mu kasance da wannan a sashen tattaunawa. A sashen matasa masu ƙwazo kuwa za mu kasance da matashiyar da ke da lalura ta musamman amma kuma hakan bai hana ta tashi tsaye ba wajen neman ilimin boko da kuma na addini. Su gaskiya na hada Qur'ani sai ya dawo da ni gida yana min karatu tun daga ahalari, Ishmawi, Iziya da Risala wanda kwanan nan ma na gama Risala. To ina mataki gaskiya na ƙarshe na jami'a wanda yanzu haka ina rubuta project. To Hauwa haka ma a cikin shirin muna ɗauke da sashen abin da babbai hango da ma sashen Taskar Algaita. Taliya! What? Cutie pie! Taliya kuma? Sabon suna kuma da ka samun kenan yau. Ni ce taliyar. No, ba haka bane. Tsokana ce kenan. Ha, kawai dai an dan samu kuskure ne. Sorry. Lallai ma. Kawai dai irin kin gane. Takan ne 'yan Najeriya barka da wannan lokacin ko? Barka ka dai ɗan Kaduna. Kin sa abin da yasa na ce miki 'yan Najeriya? In ka faɗi ba? Da zaki faɗi Bishan FM kika ce Bishan FM Najeriya. To hakan ne. Ai ka san duk inda mutum yake dole anan ya kwarewa da faɗin sunan shi. To hakan ne Hauwa kwana da yawa kin yi mana nisan wai na kika shiga ne kam? To wannan ya samu asali ne da shiga dajin da ni. Kasancewar abubuwa da yawa koko in ce mabukata da yawa sun ɗauki lalurar cewar bukatar su za ta biya akan mutum kwaya biyu tal ɗan Kaduna. Kamar suwa da suwa? Sarkin sadaukai Hebairu kenan da kuma yaro makaho Hemar. Dan Allah aljana dan dakata. Ni baki da aiki sai shiga dazuka kina kawo na to wannan kin san to. To, Anjani ɗan Kaduna. Ba Anjani ba, wannan sai kina na da Anjana. A to ke kika ce kina cikin daji fa Hauwa. Anjani Humairu kika ce ko wane ne ma? Sarkin sadaukai bari. To dalilin kenan da yasa abubuwan sun yawa. Shi yasa ni balle kowa anan. A to yanzu sarkin sadaukan ya baki dama ki dawo kenan. Ka san mun tayi hutun kwana biyu. Kaga yanzu na samu dan hutun da zan iya lekowa wasu wurare daban. To hakan ne Hauwa tunda kin samu lekowa kuma muka yi sa a sharbe ki ko? To bari mu fara da shafukan sada zumunta Hauwa a kowane mako ko? Hakanan yake saboda akwai abubuwa da yawa da suke wakana a can shafukan na sada zumunta, wasu na mamaki, wasu na ban tausayi, wasu kuma na ban dariya, kai dai da sauran abubuwa da yawa. Hadda ma na ba to ina gabar mu bi abokan aikin mu ko domin lega a shafukan na sada zumunta. To wannan haka yake abokan aiki idan kun shirya gare ku. Masu saurare barka da sake kasancewa da ku a cikin wani sashin na daga shafukan sadarwa na cikin shirin Dandalin Matasa. Sashen da a cikinsa muke kawo muku bayanan abubuwan da ke cin kasuwa a shafukan sadarwa kama daga Facebook, WhatsApp, kai har ma da Instagram. Sunana Okashat Ibrahim Wakili tare da Zainab Muhammad Daniya. To Zainab a wannan mako wani bidiyo da uwar gidan shugaba Muhammadu Buhari Hajiya Aisha ta wallafa a shafinta na Instagram ne ya baza kura a cikin shafukan na sadarwa. Bidiyon da ke nuna Shak Isa Ali Fantami yana kuka bayan wata ayar Alkur'ani da mai ja masa baki ya karanta. A ƙasan bidiyon da ya Aisha ta wallafa saƙon da ke cewa tunatarwa a cire tsoro a yi abin da ya dace. Sai dai daga hakan bata yi wani ƙarin bayani ba. Bayan janyo ayar da mai jan bakin ya yi cikin kuka sai Sheikh Fantami ya sunkuyar da kansa yana shekar kuka yana cewa Allahumma ja'alna minhum har sau 3 wato yana addu'a cewa Allah ka sa muna daga cikinsu.
Aisha Buhari ta bar mutane na lalube abin da take nufi da sakon nata, amma a iya cewa ta yi shi ne lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsaloli iri-iri musamman ta fannin tsaro, inda 'yan ƙasa da dama ke ɗora laifin hakan da gazawar gwamnati. Daga baya a ranar Litinin da misalin karfe 12 na rana sai ta sake wallafa wani bidiyon da sakon da ya fi baya tsayi, inda take cewa tafsir na malam kan tsoron Allah ba tsoron mutum ba. Da aka cire tsoro da sun kai aka shiga jihar Zamfara, abubuwa sun fara kyau, sai a dage a shigo sauran wurare da ke buƙatar hakan. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi ta fassara saƙon da cewa duba da cewa yana daga cikin hannun daman shugaba Buhari, kuma an san ta suna wajen sukar lamirin wasu abubuwan da mai gidan nata ke yi a baya. Sai dai wasu na goyon bayan ta kan tsage gaskiya da take yawan yi, yayin da wasu ke ganin bakinta kan sukar mijinta da mukarrabansa da ta shayi. A Facebook kuwa gatse ake ta yi akan sakon nata, da mafi yawa suka mayar da abin wasa suna cewa Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hasada. Wani mai sharhi a shafin Facebook Abdulaziz Tijjani ya wallafa alamar dariya, a ƙarshe ya saka cewa mamanmu ta kakkare teburin Yasin. Shi ma Baffa Sanusi ya wallafa a Facebook cewa Kwamar Aisha Buhari ta shiga layin 'yan hasada. Ita kuwa wata mai sharhi a Facebook Arewa Queen ta wallafa cewa mama ba kyau. Wannan ba shine karon farko da Hajiya Aisha Buhari ke magana kai tsaye ko kuma shagube ga mijin nata ba, ko wasu daga cikin mukarrabansa a bainar jama'a. Wataƙila wannan ne dalilin da yasa kai tsaye mutane suka fassara sakon nata da cewa Shak Fantami take yi wa gugar zana. To Okashatu a nan kuma 'yan Najeriya na tattakar sauya shekar da Femi Fani Kayode ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa ta APC mai mulki, mutumin da 'yan ƙasa ke yi wa kallon wanda ya fi kowa adawa da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta APC mai mulki. A yanzu dai ya koma inuwa guda da abokin gabarsa. Femi, wanda ake takaita sunansa da FFK, a baya kalamansa sun rika farantawa masu adawa da APC tare da muzantawa gwamnati mai mulki da mukarrabanta. Wannan shine babban labarin da ya mamaye shafukan sadarwa a ranar Juma'a, yayin da yawa daga cikin masu amfani da kafafen sada zumunta suke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu. Wani abu da ya fi baiwa 'yan kasar mamaki yasa suke caccakar FFK shine cewar dalilinsa na komawa APC shine don Buhari ya sauya, wato yana nufin ba Buharin da ya rika suka bane a baya. An rika sanya tsofaffin bayanan da FFK ya wallafa a shekarun baya, a lokacin da ya musanta labarin da aka rika yadawa cewa ya koma jam'iyyar APC, inda har yake cewa ya gwammace ya mutu da ya koma APC, wadda kamar wani kwale-kwale ce da ke cike da beraye masu cututtuka. Ga masu bibiyar siyasar kasar nan sau da kafa, komawar FFK APC bai zo musu da mamaki ba, saboda wasu alamomin da suka rika gani. Tun daga watan Agustan da ya gabata ake ta ganin yadda FFK yake tashi fadin bibiyar mambobin jam'iyyar APC, daga masu mukamansu har waɗanda ba su rike da mukaman komai. To masu saurare, a nan za mu yi sallama da ku da fatar kun ji daɗin kasancewa da wannan sashin na daga shafukan sadarwa. A madadin 'yan uwa abokan aiki, ni Zainab Muhammad Daniya. Tare da ni Ukashat Ibrahim Wakili da muka gabatar ke cewa ku biyo mu a wani makon domin jin mu da wani sashin na daga shafukan sadarwa. To lalle kan kin ji abubuwan da suka fi jan hankali a shafukan na sada zumunta ko? Wannan haka yake, shi yasa na san cewa sai dai in ba a leƙa ba, amma duk an ka leƙa ba a rasa abin. To haka ne, kuma kin san dama dai yanzu daga cikin kafofin sada zumunta na social media su Facebook ɗinan, Instagram sun fi jan hankali, amma fa akwai wacce take kokarin karɓi wannan ragama. Kin san wani shafin ne? Na sani, amma dai masu sauraro su ji daga bakinka. Ba ki sani ba, kawai ki ba da gari. A kai ku. Ki ba da gari, Hauwa.
ai abin da ya sa ce maka hakan yana da kyau idan ka ɗauko magana to karasar da ita. A tuna baki da baki karasar. A bari in na ɗauko ta ka bani da abita. To ki bani gari. Na bada. Kin bada helele? Amma na dai ni bada. Amma na kan tafi karfin ki. To wannan da ya shafin shine TikTok, zaki ga kowa da ya raja'a yana ta amfani da wannan kafar ta TikTok. Ko me yasa ya kamata wani lokaci a ce mun tattauna akan wannan ko? Sosai, saboda kallo da mamaki, ban dariya da ban haushi sun tattara ma kam yanzu sun koma a can. Wannan hakan ne. To Hauwa, a nan Sokoto kin san idan aka yi magana soyayya, su ake alakanta da soyayya a wannan lokacin? To ana alakanta ta ne ga wato matasa, su ne samari yanzu. Amma kuma kin san soyayya da ta fi cancanta kila wuce aka yi aure ko? Dama ai, ita soyayya yan an ɗauko ta, to abin da ya kamace ta a ci ribarta. Mina ne ribar soyayya ba aure ba. To haka ne, amma abin mamakin so tare zaki ga budurwa irin ki Hauwa tana da saurayi 10 saboda babu gaskiya abu nan, kuma a ƙarshe ba za ta zo ta aure ko da ɗaya daga cikin ta ba. Me yasa? Ka dai ce haka nan ɗaya ne, amma ai muna da wani abu da ya kamata mu mata a ce mun lura da shi. Me kenan? Saboda duk wanda ya tunkaro ka yana da kyau ka natsu ka ga da me ya taho yi. Ai wurin magana ce zaka fahimci wannan da gaskiya. To amma wannan zai saki tara samari ɗaiɗaiɗai har 10 Hauwa. A to yadda kace ne da kuma fahimtar da kuka yi muna. Ko in mata kama sai in ce ai wayo mu duka ne. Dan zaka ko samari haka nan ne. Zaka duba ba ni waya ka in duba in gani. Bani da waya aikin san. Kamar yanzu tun da shiga ta kawo gare ka baka da waya. To kin san yanda za a yi a wannan gabar ko? Da yake ana maganar matasa ne. Ina ga kuma wannan yana buƙatar a ce mun yi ma kowane bangare adalci na samarin da kuma. To wannan dai in na fahimce ka kana magana ne akan ya kamata mu gayyato da samarin da 'yan matan domin ka kan a tattauna da suwa a ji daga bakin su abin da ke haifar da hakan. To hakan ne Hauwa, ina gabar mu dan je mu tattauna da masu samarin zan ce ko kuma waɗanda abin ya shafa ko? Na haka yake. Hakan ne Hauwa, muna tare da wannan manyan bakinmu a wannan bangaren da dai 'yan gida ne ko? Haka ne, kamar yadda muka sanar da cewa masu sauraro za mu muna magana akan soyayya, sai muka ga dacewar ai ƙara a ɗoko matasan da kuma duka dai matasan bangarorin biyu saboda mu yi adalci da kowane bangaren. Kowane aji daga bakin shi. To ma kin san an ci waka bakin mai ita tafi daɗi. To ina gabar in fara da bangaren macen ko? A da bangaren ku dai za a fara, ai ku ne din. Mace ki gabatar mana da sunan naki. Sunana Zainab Yusuf Jega. To kai kuma namiji sai ka gabatar mana da sunan naka. Sunana Malam Abbas Alo Ahmad. Kin ji Malam, mu san yaushe samu wannan lakabin na Malam ba. Yana wakilin Malam a fagen soyayya. Yau, to bari fara da ke Zainab. So tare ana ganin ku matasa mata da maza dinnan kuna tsunduma soyayya ba tare da kun shiryawa yin aure ba. Me yasa kuke tsundumar da kanku akan wannan soyayyen da ba ku shirya ba? To, ai wannan abin ku za a fara tambaya don ku kuke cewa kuna son mu. Kafin mu ce muna son ku. Ya danganta kawai daga tsarin rayuwa ne. Kowa yanda yake jin yana iya rayuwar shi. Wata zaka ga rayuwarta in dai ba dai son aure ba, to ba ta iya soyayya. Wata kuma zaka ga tana soyayya kawai har Allah ya sa ta dace da wanda take so, har Allah ya kawo aure tsakanin su. To amma wannan zai zama mafita ta iya samun kila wanda zai wub da ita din nan. To ya danganta gaskiya. Daga haka ne yana da kyau kuma wani lokaci a ɗan yi soyayya saboda a fahimci juna, a fahimci menene nake so, menene bani so, menene kake so, menene baka so, menene yake ka fahimci cewa mutum abun da ke saurin sa shi fushi, ko kuma ba zan iya auren wani ba saboda yana da saurin fushi, yana da faɗa abu kaɗan laifi, wani kuma ba shi da matsala, ba shi da komai. Shi zai sa ka fahimci haka na yawan soyayyan da za ku yi tsakanin ku, ka fahimci cewa babu bai da wannan halin, ki ji ya kwanta miki har ki gabatar da shi da iyayenki. To idan muka dawo bangaren mazan zancewa, wato bangaren ku kenan kuka tukan kasancewar Malam Abbas. To Malam Abbas, kasancewar da ina ana magana soyayya ana ta'allaka ta cewa ga rekuku wato matasa. Wai me yasa kuke kokarin cewa kila za ku ga mace ku ta wurin ta da magana soyayya kuma alhalin kun san cewar ba wai auren ta za ku yi ba?
kuma ba ku shirya ba ɗayan ila wani lokacin ko abin saka bakin salati babu sosai sai an yi kwadugo an yi mai wahalce ko an zo gida an wa mami zaune mami my stomach don't fall down amma duk da haka nan sai kaga dare na yi an dan wanka an tunkari gidan su yarinya kuma alhalin ga zuciyarku kun san cewa a kawai dai zuwa ɗaya ne za a yi ana kokarin bata maka lokaci ba a shirya ba to malama Hauwa abin da nake so ki fahimta shine kin san ita soyayya gishirin rayuwa ce. To bayan da za a yi kawai ka zo lokaci daya saboda wai baka da halin yin aure kuma a ce ba za ka yi soyayya ba. Dalili kuwa shine ai dole sai an samu so da kauna har aure zai biyo baya. Ko da baka da hali kila kuna soyayya baka san abin da Allah zai ma ba nan gaba. Kila sai ka samu hali kuma sai a zo a yi aure. Amma tunda ba lokacin dore bane kila lokacin kakanni lokacin da zaki ga mace za a bido mata miji ba tare da ta gan shi ba rana ɗaya za a zo a daura aure. Yanzu ba haka ake ba. Yanzu kai ya waye dole sai ka fahimci mace ta fahimce ka kuna son juna sannan za a daura aure. To ban karbi hanzarinka ba amma kuma kasancewar yanzu a ce kai ne baka da kila ko ba hili babu wata kwakwarar sana'a sannan wadda zaka jajibo makanka wadda kaka so wadda kowane lokaci gidansu ana iya wanke ta to ka zo ka ce kai son ta kai kuma alhali kasancewar baka mata na da wani abu wanda kasancewa gashi wanda koda ma ka tunkari iyayenka da cewa ga wance ina son a ta gidansu a nemo me ita. To shi yasa da ce muke soyayya gishin rayuwa ce saboda cikin jini take ba iyawa sai da soyayya. Baka iya dun baka da zarafi shikenan zaka zauna babu mai son ka baka son kowa sai ka ce maye. Amma shi wanda zai sa ka zo ka tattara 'yan mata 4-5 duka. To wayanda suke kuma tattara 'yan mata 4-5 wayannan kuma za a aje su cikin wani abin nan sashe daban. Amma dai an kace shi saurayi wai ya zo yana soyayya da mace ai mace muka yi magana tun harko baya da hali baya da zarafi ba kuɗi ba hili ba komai shine nace muku to soyayya dama cikin jini take. Babu yanda za a yi dole sai da soyayya. Yanzu me yasa ina ji in ma dole din sai an yi soyayyar to me yasa in ma za a yi soyayya sai a ga wacce ce wadda ba a bata ma lokaci yanzu ka nemi babba wadda nace maka kowane lokaci ana kina magana ya rika neman to ga karam ga misali ai wanda kamin ka kai lokacin da zaka samu abin da zaka yi aiki da ita wannan ta kai daidai lokacin da kai kuma zaka yi aure bisa ga wadda kaga kowane lokaci ana iya amma baka nuna mata cewa a'a kai ba auren ta zaka yi ba ko da yaushe kana zuwa kana nuna mata cewa yanzu in ke bani dama yanzu za a zo gidan ku ai magana ka amma tana baka daman nan sai ta neme ka ta rasa alhali ka riga ka mata wani gurbi ga zuciyarta wanda taka tunanin babu yadda za a yi ta iya rabuwa da kai in ma an rabu kuma wahalce abu ya dawo yana wahalar da ita. To wanda ya haɗu da mace kila ya ce mata wai in za ta so shi yanzu ko kuma ba daɗiya ba za a ɗaura aure kin ga wannan wani alƙawari ne ya mata wanda baya iya cikawa amma soyayya tana tahoma mutane kwaram saboda me ai ba zaɓe ka kai wurin wadda kake so ba ganin ta za ka yi kawai ka ji ta kwanta ma wani baya son ta wani bai ma iya kallon ta amma kai kana son ta kin gane ko saboda haka wanda ya yi mace irin wannan alkawarin shi kai ne ya san bai kyauta ba amma dai ko kana da zarafi ko baka da zarafi ne abin da nake son ki fahimta soyayya cikin jini take tunda an ka so ya zama na tsakanin uwa da uba haka yake tsakanin masoyi da masoyi. To Malam Abbas muna godiya bari mu dawo ga aikin sun ya ce Malam bari mu dawo bangaren ki Zainab cikin bayanin ki na farko kin bayyana cewa galibi kukan tsundumar soyayya ne domin ku fahimci me yake so me ba kya so menene kuma ke kanki kin san ba auren ki zai yi ba ko kuma bayan da auren zai kasance menene tasirin ki nan kila ku fahimci juna ga abin da yake so ga abin da bai so alhali ba aure za ku yi ba. To ni dai gaskiya abin da na fahimta cewa ya kamata mata su san cewa da kallon wani da yadda kuke gudanar da mu'amalar ku ya kamata ki tantance cewa wannan da gaskiya ke yi wannan ba da gaskiya kai ba saboda akwai wanda zai zo da gaye ka san ba ko sisi babu lokacin ka san babu lokacin aure kenan ke san babu lokacin aure to amma matsalar da ake samu ga mata sai kaga suna tarawa saboda wai mu samu wannan anko wannan mu aje shi gefe kaza wannan kuskure ne gaskiya shine ma nake so yan tambaye ki me yasa kuke tara samari kamar da kike ce wannan suke tarawa dai wannan haju gare shi shine mai kai ne wajen biki a matsayin ki na mace ke gama ke ki kasa hita gare shi saboda duki magana sai ce a matsayin ki ke sai da ke ai kina wakiltar bangaren ku yan matan ne yanzu
To gaskiya haka ne gaskiya wanda gaskiya bai dace ma mata suna yin haka ba gaskiya bai dace ba saboda ba tarbiyya bace na ke a matsayin ki na ƴa mace. Shi ma kan shi in ya ga kin cika tarkace da yawa in ya kira ki call waiting da gashi nan kowa bakin gidan ku gaskiya zaki ma gagara samun mijin aure. To gaskiya haka kuma ƙarin tambaya akai ya uwata zan ci tun da na ce gaskiya to shikenan dan uwana ne ma ko hade mana kai to shikenan sai ki ga wata irin ma duk da haka nan ana samun waɗanda za su zo wanga yana son ta wanga yana son ta akwai wani abu kuma da mata ke yi na yan an ka kira ba ta son ta haɗu da shi gida kila za ta iya a wanga zan haɗu da shi nan wanga zan haɗu da shi ina to me yasa wai mata ke yin irin wannan ba za su so a zo gidansu a ce kila ta tsaya da shi nan ta yi magana da shi ya ba a sai ta haɗu nan sai ta haɗu nan ki a tunaninki me ke kawo haka gaskiya ni a nau tunani iyaye maza saboda suna complain akai cewa baki tsayawa da wani bakin gida baki tsayawa da wani bakin gida to amma baki ganin su suna kokari ne na su kare martabar su na matsayin su na iyaye din gaskiya akwai haka nan ina yadda da su saboda gudun dumin yan shiya ko wani abu kuma duk ila wanda zai so ki amma dole ni din ya zo gidan to me ku in ina da a ce na yi aure ina da yarinya gaskiya ina da wata rayuwa wadda ba wai kowa zan barin ta zo da shi ba zan baki dama kin ka gane kaman cikin wata ko cikin sati biyu sati biyu ko cikin wata maki haka nan ne ina ganin kamar zai dan kawo maslaha yin haka nan saboda na fi so in ga yara na suna yin abu gaban su wanda zan hana shi zan hana su bisa ga su can su yi abu wanda ban sani ba duk inda kake da yaron ka samu tsoron Allah to ka sake shi duk inda zai je ka samu yaron ka tsoron Allah wallahi ba abin da zai faru da shi sai wanda Allah ya hukunta to malama Zainab naga Abbas yana son ya ci wani abu wato abin zai dan yawa saboda ka sai yanzu zamani ya riga ya sauya sosai ba kamar da ba gaskiya wato tarbiyyar yara ma wani kalubale ne ga iyaye sosai saboda to kai kuna jin labari a yadda namiji ma zai yi shigan mace ya je har gidan su yarinya saboda kawai ya ganta so kawai dai mu ci gaba da addu'a za a ci na to me zaki rufe muna da shi kila kalaman ke na karshe shin ya dace matasa su ci gaba da rungumar soyayya nan tunda cikin jini take kuma ba a wani juna za a yi ba a ta za a yi in ce mu matasa su ci gaba da rungumar soyayyan nan mu dai zan yi ma kira mata mu daina yadda da su in dai ba aure son ka zo mana da shi ba ka kare bangaren maza ce abin da nake so ku fahimta shine ai duk waɗanda za su zo da aure za su ce suka zo kin gane ko sai dai kuma sai tahiya ta yi tahiya za a gano cewa shan auren ne ko ba auren bane saboda haka da kin gano cewa ba auren bane sai ki gurgusa ba wai sai kin yi zurfi cikin son sa ba mun yadda maza suna da laifi mata ma suna da dan Kaduna kaji dai an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi wannan haka yake da sashen na matasa da kuma na 'yan matan abin da suke magana a kai wannan haka yake kuma ya kamata a ce matasa idan baka shirya ba ka bari ya ka shirya ko haka ya kamata kana bata budurwa lokaci ko kuma su 'yan matan suna bata mana lokacin alhali ba su shirya din ba a'a wannan ya ta'allaka ne daga mazawa kam auren ai mazan su za su auren kaga dole ita mace sai ta jira ne an zo an ce nawa ake zuwa sai ka ji shi saurayin ya shirya kuma sai ka ji ta ce sai na yi boko sai na yi digiri hawa ina gani a wace wannan gabar kawai ko to kisa duk tunanin matasa ai bai kai na manya ba ina ai bai kai ba dalilin kenan da ya kamata mu leƙa shafin na abin da babba ya hango shafi ko kuma sashen abin da babba ya hango to me manya suka hango muna bar mu ji ko wannan haka yake to matasa abin da ke faɗa musu da su sani wannan lahi da muka gani na shugabanni ba su ɗaya ba don shugabanni na gaba su ne matasa idan matasa mun tara su wannan ne domin su karanci yadda rayuwa ta gudana zamanin mulkin Sardauna su karanci yadda rayuwa ka gudana yanzu domin muna tsammanin su matasan su zan shugabanni na gari ba a shugaba na gari mai dogara ga mola gidan dan siyasa kullum hwadana a baka ka ɓaci dan uwanka ka bugi dan uwanka akan dan siyasa kuma jibi yana hada da wannan gobe gane tare da wannan sun koma duwa ina kira ga matasa na yanzu su rungumi kasuwanci su rungumi noma su rungumi ilimi wa'annan shine zai ba su dogaro da kai ba tare sun dogara ga dan siyasa ko wani mai tunzura su wurin hada na addini ko na kabilanci domin a lalace kasar ga domin a lalace haɗin kan da an ka ɗaura mutum tushe
wannan ba ɗabi'a ce ta matashi na gari ba. Matashi ba a san shi dogaro da a bashi mola ba. Matashi su ne tushen arziki na ƙasa da duniya baki ɗaya. Matasa su haɗu wannan wurin haɗa wannan aiki, kiyo, noma, sana'a, kasuwanci da boko. To ɗan Kaduna ka ji dai shawarar da wato manya suka hango akan wannan lamarin. Wannan hakan ne, to kuma Hauwa, idan matasa suka kasance suna bin shawarwarin magabata, ina ga wannan ai zai kai matasa ga tudun mun tsira ko? Shawara ai ita daɗi gare ta. Kuma kyauta. Shi ne ai, kuma da wuya ka ga mutum ya ɗauki shawara bai ga ya cimma nasara akan abin da ya sa. To hakan ne Hauwa, masu sauraro fa kada su sha'afa suna kasancewa ne da shirin Dandalin Matasa. Daga nan Bishan FM Sokoto, kuma fa ya kamata ɗan Kaduna waɗan je mu ɗan sha ruwa don na gama ƙoshin na wadai. Ko ban zabe ɗaukan surutu ko? Ba hakan ba, a bushe da yake kasancewar kwana nawa cikin daji, kaga yanzu ai yana da kyau a ce a jima ne samu dama. Da Allah maganar daji nan ne da in kina maganar daji. Da kai zamuna ranar Litinin da kai zamuna. Tawa bari mu je mu sha ruwa ɗin, amma me kika yi mana tanadi? Na bi maka wannan zaɓin. To hakan ne masu sauro za mu karɓi waɗannan saƙonnin daga bisani ai shakatawar za ta biyo baya kuma mu kuma za mu je mu ɗan saurara ko? Wannan haka yake. Banda matasa wake ta kura salon girma, kuke ta kasashe domin garin ku akwai dama, inda kuka zaga ba a yi muku alfarma. Lallai ko matasa mu dai mana da halin girma, mu ƙara shiri domin kawo da mai mana bambarma, samu na mai nema. Ku tashi mu nemo yanci da kanmu mutane na, mu zo na idanun mai sanya gama cikin rana. Tattara buɗe sannan mu ƙara da kwannuna, ba mai mana sai rabani ni dai a tunani na, ku gane hakan dan na san kuna jin sagona, mu karo ƙaunar juna. Lalle kan kin ji wannan wakan ita ma ta karfafawa ce musamman dai ga matasa na a tashi a nema a bar zaman banza, ka duk dai abin da ya shafi matasa wannan wakan ta kunshe shi. Nan haka to ya kamata kuma da fatar dai in ce matasa kuna biyo kuma duk waɗannan shawarwarin da kuke kasancewa tare da su kuna amfani da su. To na ga dan mutan Marina Shafi'u yana ta muna signal zai fa shigo da sashen nasa ko? Matasa masu kwazo ba. Kin san shi ma matashi ne mai kwazo. Ai shi yasa kaga yafi kwarewa a wannan sashen. To mai kwazo gare ka. Haka Allah ya so lamarin da ya bar damun ku, yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Masu sauraro Shafi'u Shehu ke muku lale marabin da sake kasancewa da ku a wannan sashen na matasan masu kwazo a cikin lalurar. Sashen da kamar yadda kuka sani a kowane mako na Allah mukan zanta da matasan da suka yi kwazo a fagen rayuwarsu, waɗanda suka kunshi maza da mata a faɗin jihar nan tamu ta Sokoto. Haka Allah ya so lamarin da ya bar damun ku, yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. To Marilla, a wannan makon da yi sashen matasa masu kwazo a cikin lalura ya samu zantawa da wata matashiya mai sana'ar dogaro da kan nata ta hanyar kasuwanci da ma karatun addinin Islama da na zamani, domin dai duk dogaro da kan nata. Ga dai matashiyar mai suna Munirat Muhammad Tukur da ƙarin bayanin rayuwar tata. Kuma wanda yawan hakan bai dan ba ya so na ba. So an haife ni da rauni wanda Allah subhanahu wataala ya boye cewa mahaifiyata ta zuwa awo, amma duk da haka Allah bai bayyana abin ba sai da aka haife ni. Sai Allah ya bani cewa na lalurar laka, amma ba ainihin laka ba, sai dai in ce ita daga haka Allah ya halicce ni daga can. Na'am, to tun bayan da kika samu kanki a cikin wannan lalura gashi an girma a cikin ta, wani irin abu ne ake yi na dogaro da kai misali? Gaskiya to karatu ne dai.
ana taɓa sana'a amma dai karatu ne ya fi. Na'am, karatun na boko ko kuma da na islama? Gaba ɗaya duka. Na'am, misali karatun na islama a wani mataki ake? To gaskiya saboda wahalhalun irin karatun ya zo da wahala saboda yanayin makaranta irin benayen da ake ginawa yashi. So tun da na kammala hadda na sai mahaifina ya dawo da gida na karantar da ni tun daga ahalari ishimawi iziya wanda kwanan na gama ma risala. So gaskiya na hada Qur'ani sai ya dawo da ni gida yana min karatun tun daga ahalari ishimawi iziya da risala wanda kwanan na ma na gama risala. Amma matakin karatun zamani fa? To ina mataki gaskiya na ƙarshe na jami'a wanda yanzu haka ina rubuta project. Gaskiya in na gama digiri ina burin in yi applying for a diploma Arabic saboda Islamic studies na karanta. So after na enrolling into Arabic ina son kuma in na gama in fara masters. To wani irin tabbaci misali zaki iya ba hukumomi na cewa ku kanku in aka ba ku dama dukan abin da waɗanda ba su da lura suke yi kuma za ku iya yin sa? Gaskiya akwai misalai daban-daban cewa muna iya abu tunda in kuka kalle kamar honorable SE maybe kun san shi Abdulaziz irin gwagwarmayan da yayi da wasu masu lafiya ma gaskiya ba za su iya yin shi ba tun daga samun hatsarin shi har inda Allah ya sa ya doka har ya zama SA har yanzu gashi ne yana mataki na dakta yana karatun PhD to cewa guda masu lafiya da su iya kai irin matsayin shi gaskiya. So gaskiya ba abin da ba mu iyawa gaskiya. Kamar da kika bayyana cewa ba karatu kawai ake ba akwai sana'ar da ake, wace irin sana'a ce ake? To gaskiya na iya yan kunni kuma yana sa turarka. Kike zuwa ki so su daga kasuwa ko kuma a so miki ake? So in dai ina da dauka asari ina tura a waya sai a turo mai ina so sai a kawo ni har gida akwai delivery. Na'am, to yaya wannan kasuwancin nake yake gudana na wannan sana'ar na turarka haka? To da yake gaskiya ban faɗaɗa shi ba saboda yanayin karatu da kuma yanayin abubuwan yau da kullum. So in mutum na so ne zan mishi in kuma ba haka ba wataran na fara amma saboda yanayin bashi wani ya doka kafin ya baka sai in ma ya baka da daɗi to wani zai maka sai ya maka cin mutunci kafin ya baka kuɗin da ya ansa. So gaskiya ina yi sai in mutum na so sai in mishi. Na'am, misali idan ya kasance matashi mai lalura yana da kuɗi amma bai san irin sana'ar da zai yi ba, kamar wace irin shawara za ki iya bashi a fagen sana'o'in da ake samu aka yi dogara da kansa? Kamar irin akwai sai da gawayi da kamar lokacin na SE ya yi hira ya ce ana sai masu sai da gawayi sai da irin kulle-kullen nan shi ma na kawo da kuma business ɗin da ake yi online shi ma yana taimakawa. Kamar mutum ya ga abu sai ya sara shi ma sai ya zo ya tallata sai a je a sayar. Kina san kina fita zuwa wurare da dama kuma kina ganin mutane masu lalura ta musamman, idan kika gansu wani irin kallo kike musu? Gaskiya in na gansu suna cikin wani halin bara ban jin daɗi, gaskiya ban jin daɗi ko kaɗan. Na fi son in gansu kowa na ƙoƙarin ya kama kanshi ya yi abin da zai taimaki kanshi. Na'am, a ɓangaren karatun da kika yi hoɓɓasa har kina mataki na ƙarshe da kuma na Islama da aka sama da ci Alkur'ani, akwai wani kira da zaki ga matasa masu kwazo su masu fahimci cewa irin wannan abin da kika yi su ma za su iya yin sa a fagen rayuwarsu? Gaskiya za su iya, sai dai abin akwai wahala amma jajircewa shine muhimmanci. In mutum ya jajirce kuma ya sa yana iyawa ba abin da mutum ba zai iya, ba irin matakin da mutum ba zai iya kaiwa ba gaskiya. Su tare mutane masu lalura sukan bayyana cewa sukan zuwa shopping da ma kasuwanni wajen siyayya da dama, sai kiga inda suka je kamar ana musu wani kallo haka na waɗanda suka zo yin bara. An taɓa miki irin wannan a rayuwarki? Gaskiya an sha, saboda yanzu haka shekara na 20 a unguwana amma duk lokacin da na fito to gaba ɗaya kallo idanu sun koma a kaina. Masu bani sadaka daban, masu yi min tambayar rinin waya daban, masu kirana da gurguwa ma don an sha kirana gurguwa unguwan nan. Kuma shekara na 20 ina zaune unguwana amma wasu gurguwa suke ci, wasu kuma da na fito za su dinga bani naira 5 naira 10, wasu kuma da na fito za su dinga kallo na haɗin da na ɓace kuma haɗin da na tafi na dawo. In aka baki sadaka kina karɓa ne? Gaskiya ba zan karɓa ba, zan ci ni ba almajira nake ba. Na idan kika fita saman hanya kika ga mai lalura wanda yake bara misali saman hanya kika gan shi, kin je misali wani shopping sayan wani abu aka mai lalura ta musamman ya zo yana bara sai kika gan shi, za ki iya ɗaukar sadaka ki bashi? Gaskiya zan iya ɗauka in bashi saboda yana buƙata ne, zan iya bada don ya samu ya taimaka ma kanshi. In sana'a zai iya, in kuma karatun zai kuma yi kuma da shi ma yana da amfani. Na'am, a bangaren masu sayar da kayayyakin da na miki magana, idan kika je siyan kayayyaki kina iya samun kalubale na kafin ki gama shiryawa ki sauko saman keken ki misali ki ma mai shago magana wani na iya dago miki hannu kamar matsayin mabaraci haka? Gaskiya an sha. Zan je in photocopy zan je amma kafin ma ayi attending ina ma wani aiki, so kuma ayi attending ina mutanen da ke zaune za su dinga bani sadaka cewa gashi bancin na zo na yi photocopy abin da kai ka san ma
abu ne mai amfani amma sai ka dinga bani sadaka ka ce wai ga ni mabaraciya nake sai a bani naira 10 naira 20 ni in ci musulmi ba mabaraciya ba ce gaskiya. Idan kika je a shago sayan abu sai shi mai shago ya riga miki wannan kallon sai da baya fanci cewa ke babara kika zo ba, ya suke reacting din su akan ki haka? Gaskiya ba za su ma yadda ba ni ba mabaraciya ba ce, sai dai guda su gaskiya guda su don da an ga mutum bisa wulciya to an ga kamar mabaraci ne kuma ba haka ba. Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku, yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Wannan kenan masu sauraro duka anan zamu dakata a wannan makon, da fatan an ji daɗin kasancewa da mu a wannan sashen na matasan masu kwazo a cikin lalura, inda kuka ji mu da matashiya Muniratu Muhammad Tukur, kuma da fatan an ji daɗin kasancewa da mu a wannan makon. Kuma ku kasance da mu a mako mai zuwa don jin mu da sauran zantawar da muka yi da matashiya Sa'adatu Abubakar da muka yi alƙawarin kawo muku a makon da ya gabata, amma sai hali bai yi ba. Ni na Shafi'u Shehu ban Allah da na kasance da ku a wannan sashen, nake cewa na bar ku lahiya a wannan sashen na matasan masu kwazo a cikin lalurar. Cewa da a gaida Shafi'u Shehu, wato abokin aiki kenan da ya kasance da ku masu sauraro a cikin sashen matasa masu kwazo. Kuma a gaishe shi da kokari da kuma wannan kwazon da ya kinji matashi nan, gaskiya wannan abin karfafa gwiwa ne ga waɗanda Allah ya jarabta da ma waɗanda ba su da jarabawan rayuwa din. Gaskiya tuna kalli yadda yanayin ta yake. Amma ta haddace alkur'ani mai girma fa. Wallahi, sannan kuma bayan wannan kaga tana kokarin shi ma wanga na zamanin ya kasance shi ma tana da shi. Sosai, domin yanzu haka cikin bayanin ta yi bayanin cewa tana digiri, idan ta kammala za ta je masters, idan ta kammala za ta je PhD. Kisa idan aka kammala PhD me ake zama? Doctor. Kin ga za ta kasance doctor kenan. Muna mata fatan samu nasara ya da kuma cimma burin ta na rayuwa ɗaya na haka ne. Kuma kaga wannan ya kamata ma a ce ko mu mutanen mu waɗanda suke tare da wannan na ƙasa din su san cewa wannan ƙasa ba ita ce kasawa. Haka ne. Sai dai in mutum kawai ya kashe zuciya. Mutuwar zuciya shine na kasan dama. To hawa to me zan ce? Na fahimce ka. To menene? To sashin nan ne na Taskar Algaita. Dama shi na dai kakawa. To bari mu je sashen Taskar Algaita. Kin sana akwai labarin Lobi Dobi. Na dama na sani shine dai kaka sauran ayi akai kai dai ka ji gwamnati ta ko ka kwamu shi haka kana runtuma mata yan kalamai. To yadda ina son dauki kaman kalamai kin gane. So bari mu je dai ga sashen na Taskar. To yayi Algaita. Yawa daga Taskar yawa ya amshi ku bi shi daga Taskar Algaita maza. Taskar Algaita yawa sai Algaita kwarai to ku ci gaba yanzu shigo. Taskar Algaita nishaɗi sai Algaita fadakarwa ilmantarwa sai Algaita. Masu saurare, barka da sake an tayowa ta cikin wani sashin na daga Taskar Algaita, wanda yake zo muku a cikin wannan shirin na Dandalin Matasa. Shirin daga Taskar Algaita dai shiri ne da yake dauke da kapce daban-daban masu dauke da sinki nishadi domin an taya ku a cikin cakwalkwalin kodin mu. Sunana Ukashat Ibrahim Wakili, kuma ni ne matukin wannan sashin. Kashedi mai kaifi, kada ku fece, idan kuma har kuka fece. Mazga da sambana oba. Yawa ya amshi ku bishi daga Taskar Algaita. To a yau za mu kasance da fita ta 7 cikin sashin na Curify. Kun dai san a kwanan baya an kusa samun matsala saboda Lobi Dobi ya yi magana da tsohuwar budurwarsa. Curify na zargin Lobi Dobi bai manta da Sweetie Beauty ba. Dan. Bari mu ji yadda za ta kaya. Kai. Gaskiya yau din nan na gaji. It's been a very, very hectic day. Wow. Gashi ina jin yunwa sosai. Wallahi marmarin wannan taliyan nake. Allah sarki Sweetie Beauty. I only miss her because of wannan taliyar. Oh man.
Taliya. What? Cutie pie. Taliya kuma? Sabon sunan kuma da ka samun kenan yau. Ni ce taliyar. No, ba haka bane. Tsokana ce kenan. Ha, kawai dai an dan samu kuskure ne. Sorry. Lallai ma. Kawai dai irin kin gane. Zan gane dai, ina jin ka. I was just watching TV, ina kallon TV ne haka. Wata taliya haka ta burge ni kawai, kuma lokacin sai kika kira ni kawai. Abin da ke raina kenan kawai sai kuma na faɗa. Wata me lesi, wato taliya ta mafi ni, ita ce ma a cikin ranka. A'a, ba haka, no, ya zan ce taliya ta fiki. Taliya ba ta fiki ba cutie pie, don't say that now. I don't have to say it, bayan gashi ka faɗa da bakinka, na ma sani cewa dare da rana baka da wani tunani sai na sweetie BT. Haba ke kuwa, no, nothing like that. A da tana kawo maka taliya. Nothing like that, ba haka bane, sam. An fa gaya mun komai. Wa ya gaya miki haka? Wani secret naka ni chocalistic bai sani ba. Da Allah ki rabu da wannan ƙarya yake yi. Mugun munafiki ne, ba nothing like that. Ƙarya yake yi. Lovey dovey, I know everything fa. Har ma kana cewa saboda taliyar kake missing nata. No, ƙarya ne, babu wannan magana. So kake ka ce duk ƙarya ne? In fact ma bana ma enjoying wannan taliyar. Sam ƙarya yake yi. Lovey dovey da gaske kake? I'm serious. Ko? Haba. Shikenan yanzu dai abin da nake so ina so ka cire min doubts akan kira na taliya da kai when you picked my call. Curie pie, wai me sa ke haka ne? Sai mun ɗauko abu rimi da ke kuma kawai sai ki zo ki rikice ki birkice. Gaba ɗaya ki sani na shiga cikin cakwalkwalin cakwakiya. Haba curie. Ni aka yi wa laifi kuma ni ake yi wa attitude. Lokacin da ka ɗaga wayata da baka kira ni taliya ba da we'll be talking about something else high. Saboda haka you have to face the matter. To yanzu dai me kike so? Dan Allah da Annabi, what do you want now? Saboda shi kadai zai min wiping down. Na fahimce ki. Yanzu kina so rantse miki kenan. Ya. Ko? Akan baka son taliyar ta. To shikenan. Idan ina jin daɗin taliyar sweetie BT? Aha. Sai me ya faru? To na dawo taliya. Tafiya ta da motsina da komai ya dawo kamar taliya. Kin gamsu? Are you happy now? Sosai. To shikenan. Yanzu what's next? Ai na riga na rantse yayi. So kin ga magana ta riga ta kare ko? Shikenan, you are right. Yawa cutie pie. Cutie pie. Zan turo ma hoton sabon lallin da nayi. Okay, to shikenan, I'll wait for that. I know you will love it. Irin design din da kake so ni kuwa. To cutie pie dina ki kula min da kanki kin ji ko? I will. Love you, Dobby. Ciao. Bye. Bye. Take care. You too. Oh man. Lalle motsi kamar taliya ya kama ni. Buzait, wannan naku ne. Tsafta ta kasance makorar dauda, fanka ta kasance mabusar iska, yadda buzo ya kasance mareni na waka. Kwarai. Labi sai a kiyaye kar a je wani laudi a kakkare. Yawa daga taskar yawa ya amshi ku bishi daga taskar algaita maza. A to yanzu kuma za ku ji ɗanɗanon wata waka da buzo ya rera tare da Nomis G. Wato kai kauce kenan wadda suka yi wa takin yi min dariya. Sautittuka masu warkayya daga cutukan damuwa, mai sanyi da annashuwa tashi kamar shamuwa. Ni kam na maskosa, ba sauran kunci sai fara, mafarkai na sun yi fuska. Domin ke, ban kosawa da ke, cewa musaba da gaske. Kamar siga da banke, shago kamar siddi da keke. Ki zo mu je shalele, amma na kin bikin turbule. Mai zai hana ki washe da Allah, baby na yi min dariya. Wannan limin dariya. To a biyo mu a shiri na gaba domin jin cikakkiyar waƙar. Yanzu kuma za mu kasance da sashen kishin kai
tare da babban mutum a cikin babi mai suna nasihu daga baba, wanda a cikinsa zan zayyano muku nasihu guda 10 da babana ya taɓa yi min game da tafi da rayuwa cikin hikima, dabara, sanin ya kamata da kuma hangen nesa. Saboda haka ku bani kunnuwanku, hankulanku, nutsuwarku da fahimtarku, sannan ni kuma zan zayyano muku waɗannan nasihu guda 10 ga su nan kamar haka. Nasiha dangane da samu: kada ka taɓa dogaro da hanyar samu guda ɗaya daga abin da kake samu daga harkar ka ta yau da gobe. Ka samar da jarin gina wata sabuwar harkar, sai ka hada da wacce kake yi. Da haka ka tara sana'o'i iya yadda za ka iya. Nasiha dangane da kashe kuɗi: idan kana kashe kuɗi akan abubuwan da baka bukata, to ka sani cewa wata nan za ta kama ka, dole sai ka sai da abubuwan da kake bukata. Nasiha akan tattali: ba abin da ya rage bayan kashe-kashen kuɗi za ka tattala ba, abin da ya rage bayan adadin da ka tattala shi za ka kashe. Nasiha dangane da ɗaukar kasada: ba a gwada zurfin ruwa da kafafuwa biyu, ma'ana ka kiyayi zira jiki gaba ɗaya a cikin al'amari mai duhu-duhu. Nasiha dangane da sanya jari: kada ka zuba kwanka gaba ɗaya a kwando ɗaya, ka ware rabi ko rabin rabi ka zuba a kwando ɗaya, sauran kuma ka aje shi a wani kwandon ko da ta ɓaci. Nasiha dangane da tsammani: ita gaskiya baiwa ce mai tsada, kada ka tsammace ta a tare da ƙaramin mutum. Nasiha dangane da yanayin zuciya: idan ka miƙa kai ga kunci, to kana rayuwa ne a lokacin da ya wuce. Idan ka miƙa kai ga tsananin ƙaguwa da ƙosawa, to kana rayuwa ne a lokacin da bai zo ba. Idan kuma ka kasance cikin nutsuwa da salama, to kana rayuwa ne a cikin lokacin da kake ciki. Shi lokacin da ya wuce tamkar takardar da aka ci kosai a ciki ne, ba ta da wani sauran amfani. Shi kuma lokacin da bai zo ba tamkar takardar jarabawa ce, baka san me ta kunsa ba, sai ranar jarabawa za ka sani. Kai dai naka ka yi tanadi, ka yi karatu, ka shirya mata. Shi kuma lokacin da kake ciki tamkar jarida ce, wacce ta kunshi abin da ke faruwa da kuma abin da ake sa ran zai faru, da kuma tanadi domin sa. Nasiha dangane da faruwar mummunan abu: yayin da mummunan abu ya faru gare ka, kana da zabi ɗaya daga cikin guda 3. In ma ka bari ya fasalta kai wane ne, in ma ka bari ya ruguza ka, in ma kuma ka bari ya ƙara gogar da kai kuma ya ƙarfafa ka. Zabi yana gare ka. Nasiha dangane da aljihu mara asi: aljihun da ba komai a cikinsa yana koyar da kai miliyoyin darussa, yayin da shi kuma cikakken aljihu yakan iya tabar da kai ta miliyoyin hanyoyi. Saboda haka kada ka taba sanya tunaninka a cikin aljihunka, ka bar shi a huruminsa a inda yake cikin kokon kanka. Da kwai hikimar kasancewar hankalinka a cikin kanka. Ko ka san me yasa? Domin kanka shine sashe na jikinka da yafi kowanne kasancewa a sama. Kaga kuwa sama ɗaukaka ce kuma fifiko ne. Nasiha dangane da hangen gaba: ku duba ku gani idanuwa ma gaba aka yi su ba baya ba. Wannan yana nuna mana muhimmancin hangenmu ya kasance a gaba ba a baya ba. Sai kuma nasiha ta 10, ba wai dan sauran sun fita muhimmanci ba, ita ce nasiha dangane da uzurin rayuwa. Kun tuna a lokacin da muke ƙanana a makaranti, idan za mu yi rubutu da fensira muke rubutu ta yadda idan muka yi kuskure za mu iya gogewa mu sake. To bayan mun ci gaba da karatun mu fa, mukan kai wani mataki wanda za a fara bamu birika, wanda da ka rubuta shi ya rubuta kenan baya gogewa. Me isharar da take cikin wannan lamari? Rayuwa ta kan yi mana uzuri mai ta kurakure muna gyarawa, amma da zarar mun kai wani munzali, to duk wani kuskuren da muka yi, babu wani uzuri baya gogewa. Ya rage nama a lokacin da muka samu dama mu koyi rayuwa, sannan mu gina ta akan turba mai kwari. Kada mu zama kamar mace da ta taso tun da take karamar yarinya, take wakan aure, waka da za ta girma ta yi aure, amma ta girma ta yi aure kuma ba da san ma yadda za ta iya faɗan magana mai daɗi ga mai gidanta ba. Domin ta gina kan kuskure, saboda haka akan wannan kuskuren za ta miƙe, sai dai ta shan wahala rayuwa ta garata, tana gasa mata aya a hannu. Kada mu zama kamar saurayin da baya da wani aiki sai dai zama a gefen titi yana maganar wane ya tara kaza, wane yana da kaza, wane ya gina gida kaza, wane ya saya mota kaza. Bayan haka bai wani tanadi wa kansa ba, sai kuma ya zo ya ce zai yi gasa da waɗanda sun yi wa kansu kiyamun laili, sun san da rayuwarsu ta dosa. Ƙarshe ya zo neman aure, baya da ko sisi, baya da wani tanadi, kuma a hana shi auren ya ce da shi talaka ne. Wannan ba hujja ba ce. Mutanen da suka samu nasara a rayuwa ba kawuna 100 gare su ba, kowa kai ɗaya gare shi kamar kai, kowa sa'o'i 24 gare shi a rana kamar kai. Saboda haka mu duba waɗannan nasihu mu kuma yi amfani da su. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna nasihu daga baba. Goriya sinki babban mutum. Kuma masu saurari a nan za mu dakata a cikin wannan sashen na daga Taskar Algaita
sai kuma wani lokacin. A madadin jami'an Algaita da yake samar mana waɗannan kafcin wato Abubakar Eka, Okashat Ibrahim Makili ke cewa baba da Tijo a san kame mana makaftar. Kowa ta tara nasa ya nasa, ya miƙe tsaye, ya kalli gabas, ya rago sama ya fece. Tulali kan kin ji irin fitowar da aka yi ta lobi dobi ko baki iya faɗin sunan ba? A to ai sunan dai na ina ce lobi hawa baki iya ina ga sawan shiga kike shi yasa aka ce a farkon shirin tattauna da muka aka ce idan baka shirya ba ka bari har ka shirya to ki bari har ka shirya. Okay, in bari har in shirya. Ki bari kuma daidai kun riga kun tsuha ga lamarin kenan. Kuma ma haka nan ne da wannan kalmar ne za ku samu ci gaba kuna taimaka. Ni dai ban ce koyo kuma kin ji sashen nasiha ko kuma sashen kishin kai yayi bayani sosai akan abin da ya shafi nasiha kan samu da kuma kashe kuɗi da ma tattali kasada sanya jari tsammani yanayin zuciya da dai sauran abubuwa wannan abun karfafa gwiwa ne Hauwa sosai gaskiya. Da fatar matasan mu za a tashi a nema a jajirce domin a fara lobi tawa da yake ana nuna mana cewa lokaci yayi da haka ya kamata a ce mai sallama da mai tsaro ta cikin shirin dandalin matasa amma fa na wannan makon. To a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar wannan shirin ni da na shirin na kuma gabatar Aminu ɗan Kaduna Amanawa tare da taimakon abokin aiki Hawa Ilyasu Garba muke cewa sai wani mako idan Jalla ya yarda.